Sofa a yanzu ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin shugaba Putin ta amince da tura nau'in makamai na ballistic missiles zuwa yankunan ƙasar Venezuela domin tallafawa shugaban ƙasar Nicolas Maduro kamar yadda shugaban ya nema domin kariyar kansa daga hari ko kuma daga barazanar ƙasar Amurka. Wannan rahoto ya kasance rahoto na jarida, baya nufin goyon bayan wani bangare ko kuma adawa ga wata hukuma ko ƙasa, face yunkurin bayyana hakikanin abin da yake faruwa a tsakanin ƙasar Venezuela da kuma ƙasar Amurka. Gwamnatin ƙasar Rasha ta amince da tura nau'in waɗansu makaman ballistic zuwa iyakokin ƙasar, ma'ana zuwa cikin ƙasar na Venezuela a cikin wata yarjejeniyar tsaro wadda ƙasashen guda biyu suka amince da ita tsakanin Moscow da Caracas. An bayyana cewa wannan al'amari ne yana ci gaba da faruwa ne bayan samun dagulewar dangantaka tsakanin Amurka da Rasha da kuma takaddamar tura makaman agaji zuwa yankunan Ukraine da kuma abubuwan da yake zamowa na ƙara samun tashe-tashen hankula a yankin Latin Amurka. Ministan tsaron ƙasar Rasha ya bayyana cewa tura waɗannan makamai yana cikin sabuwar dangantakar da aka ƙulla domin kariya ga abokiyar hulɗa da kuma ƙarfafa dangantakar tsaro tsakaninta da ƙasar Rasha domin tsaron iyaka da kuma tabbatar da kariyar ƙasar ta Venezuela da kutsan ƙasashen waje. Duk da cewa ba a bayyana asalin nau'ikan makaman da aka tura ba, amma masana suna magana zai iya kasancewa short to medium ballistic missiles, ma'ana makaman ballistic missiles masu cin matsakaicin zango da masu cin gajeren zango a hukumance, wanda aka bayyana su da makaman da za su iya shafan wasu yankuna da ke iyakokin tekun na Caribbean. A nata bangaren kasar Venezuela ta yi maraba da wannan mataki, wanda ta bayyana shi a matsayin wani bangare ne na yunkurin kare kanta da iyakokin kasarta, musamman a lokacin da kasar ta bayyana cewa tana fuskantar matsin lamba daga kasar Amurka. Wacce aka bayyana cewa kasar ta Amurka ta jima tana kakaba nau'ikan takunkumi kala-kala akan gwamnatin ta Venezuela wacce ke gabatar da mulki a birnin Caracas. Sai dai kuma a martanin kasar Amurka daga bakin ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta bayyana wannan mataki na aikewa da waɗannan makamai da ƙasar Rasha ta yi ya yi kama da matakin da zai iya kawo masa wani sabon barkewar rikici da kuma rashin zaman lafiya tsakanin Washington da kuma ƙasar ta Rasha, wanda suka ayyana abin kai tsaye da wani mataki wanda zai kasancewa na Cold War. Yayin da manyan ƙasashe ke tura makamai a wasu yankuna da ke makusanta da juna domin gwada ƙarfin iko a tsakaninsu. Wani babban jami'in tsaro da ƙasar Amurka ya bayyana cewa idan ƙasar Rasha ta girke manyan makamai a yankin na Latin Amurka, wannan al'amari ba yana nufin kawai barazanar ga iya Latin Amurka bace ba, face ya ayyana batun a matsayin wani babban ƙalubale ga ƙasashen tarayyar duniya baki ɗaya. Sai a ɓangare guda, masana sun bayyana cewa ƙasar Venezuela tana da matuƙar matsala mai zurfi a fannin tattalin arziki da kuma diplomasiya, wanda suka ayyana matakin sake tura makamai cikin ƙasar abu ne wanda zai ƙara dagula al'amuran ƙasar baki ɗaya. Wanda aka bayyana abin kai tsaye a matsayin wata matsala wadda za ta iya fuskantowa daga ƙasashen makota, wanda aka bayyana su da ƙasar Brazil da kuma ƙasar Colombia. Abin jira a gani dai a halin yanzu, shin ƙasar Amurka za ta ƙara aikewa da tawagan manyan jiragenta ko kuma wata rundunar dakarun tsaro zuwa yankin na Caribbean ne? Shin za a shiga cikin sabuwar barazana ne ta hanyar musayar abubuwan tsaro tsakanin Washington da kuma ƙasar ta Rasha a Moscow? Ko kuma za a yi yunkurin komawa kan teburin sulhu ne domin warware wannan takaddama a cikin ruwan sanyi?